Stark Plaza kasuwar yanar gizo ce wacce take bawa 'yan kasuwa da masu saya da sayarwa damar haɗuwa domin su yi cinikayyar su. Idan kana da shago za ka iya zuwa ka buɗe shagonka, wato ka buɗe digital store. Shi kuma mai saya zai zo shiga kayanka ya tuntuɓe ka ta WhatsApp ko kuma ta lambar karkasa domin ya kira ka ku yi cinikayyar ku tare. Stark Plaza wani sabon tsari ne wanda ya zo a nan yankin namu na arewa domin ya ga cewa ya zamanantar da kasuwancinmu wanda muke yi a gidaje, shaguna da kasuwanni da sauran rikinsu. Don haka hanzarta ka yi rijista kai ma ka zamanantar da kasuwancinka ta hanyar ɗaura kasuwancinka a yanar gizo. Stark Plaza kyauta ne, ba a buƙatar ko sisi a hannunka. Za ka buɗe shago ka ɗaura kayayyakinka, duk mutumin da ya zo ya gana son kayanka zai tuntuɓe ka. Don haka wannan hanya ce ta faɗaɗa kasuwanci cikin sauƙi. Ku kasance tare da Stark Plaza ko da yaushe.